sai nana Iyawuya Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina nana Amina nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina Iyawuya sai nana basin mi ara alifi lalla hakuri da kai na fara Allahu makakin Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina ya rabbi wahabu almu'ti sarkin kyauta ka ban basira in ta waken gwana ta Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina yabo nake so in yi amma fa babu basira ka tallafa min in yi dan da hadan Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina da do salati kun da shugaban kyawawa abban batula annabi sidi dan Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina cikin salatin Allah ka sa da nana Amina da sayyidi Abdullah misbahu zawju Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina asa da to ahalinsa da dukkanin sabansa masu tsantar kauna da biyayya ga Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina da shehana tijjani barzakil malumi da shehana inyasi mai yaban dan Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina da shak sharifi ba dugu uban tafiya kenan sharifu Ibrahim sada ne ku gane nufina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina labai ka manzo gani yau ma kar daga kosa ka sake yi min izini in wake nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina alhamdulillah na ji a jiki na kamin izini me yar rage sai dai kawai yabo gun Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina ya labaiki ya sayyada Amina tunanar rasina a gaida ke ya zama dole ne a gona Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina labaiki ya ummul islami ummul sirri ainu sirri manfa'u sirri na Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina labaiki ya zuriya kudashi ya Amina kudusiya labaiki ya sayyada Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina kin ba mu komai gaishe ki guna ya zama tilas ba ni ba ma dudan halal za ya so Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina yankin ka ba mu rasulullahi manzan tsira in ban da shekewa za ya kushe nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina in ban da soko marashin iyaye dan banza ya zaga kushe sidi Abdullah shi da Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina to me sun kai ma dan Allah da har ka sane su ba ka da hujja wallahi na kin nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina kujarsa inna biwa a baka finnari kawai inna ummi ma ummi kuma wai Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina wai annabi ne yace mahaifinsa na wuta wai har mahaifiyarsa ma ana nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina yan uwa ko bance ba kuma dai kun san kuce ne yayi wa annabin mu domin ya bata Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina wallahi ƙarya ne musailama kan zabi ne kuraba ne shi shege makiyin nana Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina da za ka zagi uwarsa ko ka zagi ubansa da za ka sha mamaki ga makiyin Amina Iyawuya ba ma barin ki nana Amina da za ka ji shi yana iyaye na kake zaga shi abunsa iyayen shi sun fami Iyawuya ba ma barin ki nana Amina ya fi son iyayen shi kan na manzan tsira an yi
barin tunana Amina. Kuna ta gorewa na Amina da aljanna, ku dakata ku ji zance na kan batun Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Amina ta karce kuma a ce yar aljanna, sai dai uwar aljanna take a gunmu Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Mai rabon aljanna take na Amina, gadarar aljanna a gaida na Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Kai ne kake ta yin zumuɗin ka shiga aljanna, aljanna kanta ita take marrabin Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Allah ka bar mu da nana Amina har abada, mu zama ko yaushe muna tare mu da Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Iyawuya dukkan sannani kar mu rabewa, ko da cikin wuta ne du a samu inda Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Nana Amina wallahi ita dai min komai, da'iman har abada ba ni barin Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Babar ma'aiki labbaiki sai ya ja mauladi, ko wuta ko aljanna ne ban barin Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Da ke nake ta wasu legun ma'aiki mahi, a take sai ya karɓe ni in na ce dan nana. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ubangiji ma in na ce yayi don Amina, wallahi baya bari na sai yayi don Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Azibu ana Allah bijayi na Amina, bijayi na Amina, bijayi na Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Bijayi na Amina, bijayi na Amina, bijayi na Amina, na Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ka karbi duro gona da dukkan masoya na, bijahi mai girma mai daraja na Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Na Amina, na Amina, na Amina, sai ya da Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Mai daraja ce yar gidan masu daraja ne, wa bar mu aiki asalin daraja Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ina masoya ne duk bar maso danki na, ku zo mu cashe mu yi baitukan yaban Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Mu yi ta juyi mun rausaya a begen nana, mu yi ta amshi da karfi mana dan Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Mu yi ta far'a har nishadi a begen nana, babu laifi mu yi kudar yaban Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ni ba ni cin amshin ku gayu a begen nana, ko kun yi ne kam kuma a yaban Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Maza da mata na kai ta ku masoyan nana, ku ƙara amsawa mai tawage nana Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Wallahi duk mai san Amina ya gama burge ni, ba ni yin aboki sai masoyin nana. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ko mace san aura sai masoyiyar Amina, kar ma ta fara kula ni in ba ta san Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Dukan halinta asha in ba ta san Amina, akai gaba ni ba da ni ba da makiyar nana. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Hatta aure na yi shi ne don Amina, don ki san ƴaƴa in ta takwarawa Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Har da jikoki na in ta samu su Amina, har da tattafa kunne na dudin sa Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Guri na komai na ki
imamu Shek Nasir baban anti mai Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Sannan da Maulana Murabbi Muallim Haris da Shehu Malam Kawuji masoyin Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ni kuma almajirin ku ne Jabir Dajin baban Amina na Amina Majnun Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina. Ni dai almajirin ku ne Jabir Dajin baban Amina na Amina Majnun Amina. Iyawuya ba ma barin tunana Amina.